daga kowane nan daga da zai na aka da kowane kaki nike kai kada ya busa ya dauki da aka da ka dauki ba abin da nike ba kowane da yawa sha ne ka dauka kamar za ka je gida Allah kai ka ka dawo nan dai ja kawai da na dan ja ta kauzar da ni irin na haɗi na ce a kai da za ka yi kama nan guri nan a kai kama nan haka za ka yi mutane na kona kudin sa a banza nan za ka juya ta ka samu wuta gangata a wannan alƙali yau ka dinga kai ke ba da a baki za ka to ba ka ce ni aikin nan za ka dauka ka je kai mana sha a baki to kawai ka bari sa wuta a baki ake sa Ani ban ga wuta. ba